Zan fita nan waje makwabtanmu gidan Malam Audu akwai wata yarinya da aka saki. Sai in ɗauko ta in kawo ta ci gaba da magana. Me kace? Dakta. To ni na hito zan wuce ko? Zan wuce. Dakta ba dai azumin bane ba ko? To yanzu ni zan fita. Bari in baki kuɗin cefane tunda kin ga an kusa shan ruwa. A je a haɗo kayan da za mu buɗe baki. Ni zan shiga kicin in je in maka girki? Ni ka kalle ni ka ce in tashi in shiga kicin in je in maka girki? Ka kalle ni ina da digiri din zan tashi in shiga kicin in je in maka girki? Ni kamata? Haba dakta. Gaskiya ba zan ba. Ba za ki ba? Ba zan ba. Na ma laifin ka je ka kawo almajirai su zo su ringa mana girki. Almajirai kuma? Kwarai kuwa almajirai. Ok, na fahimta. Yanzu tunda ba za ki iya tashi ki mana girkin ba, zan hita nan gidan makwabtanmu, gidan Malam Audu akwai wata yarinya da aka saki. Sai in ɗauko ta in kawo ta ci gaba da mana girki. Me kace? Ina a cikin gida? Za ka fita ka je ka kawo wata ta ringa mana girki. Zan ga shege da iska shigo min cikin gida. Tabbas, damar da wasu talakawan suke nema su samu a ɗauki kuɗin cefane a baki, amma ki ce ba za ki girki ba. Ba damuwa. Dakta, zan fita, amma ki tabbata kafin in dawo ki tattara ina ki daga gidan nan na sake ki. Ka sake ni? Na sake ki. Ni ka saka? Na sake ki.